danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mai tafiya gida kata. To breaker me zaka bata in ta dakata? To wasu irin sakonni ne zaka bata? Kaiwa zuciya ta kini da ke babu rabuwa. Kamar ya to santa kake yi ne ko kwa? Ya kasance na fada soyayya. To fa kai ma Kirish san Maryam Yola din kake yi, to kai fa breaker sai ka dage. Ko kawai a kafta. To ke Maryam Yola zaɓi wanda kike so tsakanin Kirish da breaker. Breaker ka sami shiga, ci gaba da kalaman soyayya. Da fari dai zan yi sallama. Haba breaker, da mun can baka yi ba sallama zaka fara kalaman soyayya ana. Na bayyana miki na kini tsaro da kin ganga. Ido yana yin zuban ruwa Dan zaka bayyana mata soyayya kuma sai ka ki mata sallama. Zuban ruwa sannadin shi bana faɗin shi dan burga. Kula da ni ki yi mina an ba bike to zan iya mutuwa. Kai zaka iya mutuwa fa kace. Dan mahaukaci ne kaza. Kai kuma boshowa ya sako ka, kai kuma breaker me farin cikin ka a soyayyar nan. Farin ciki na guda ne akan ki zanzammawa ne. Kinga halayya zane ne. Shi kuma so menene? Shi kuma so rayuwa ne. Mai ladabi hankali ne kuma ɗabi'un ki so ne. Kai malam breaker ya isa haka nan, ba sai ka faɗi mana ba ɗabi'unta. Ya kai ka daina kuma to. A kunya na ji.